duniya a banza ake iya samunta wallahi. Duniya ba a banza kana iya samunta, amma ba wanda zai samu lahira a banza. Ko kun taɓa jin labari wanda ya samu lahira kyauta haka kawai, bai yi aikin komi ba, ba imani, ba aiki na gari, ba komi, sai aka je lahira sai Allah ya ce to a ga bonus kai ma ka ɗauka. Amma ana samun bonus a duniya, ana samun kwarai, ana samun kwarai. Yau ma wani ya mutu kuma ya bar bonus ɗin kuɗi biliyan, kuma wanda zai ci kuɗi biliyan ɗin yana cikin ciki, yau watansa 5 kaɗai, sauran masa wata 4 kafin ya shigo duniyar. Kafin ya shigo duniyar biliyan ɗin nan za ta ƙara riba, tana ta taruwa masa, shi bai ma zo duniyar ba, kuɗin yana jiransa. Wannan akwai bonus ɗin da ya bi wannan? Duk wanda ya mutu ya bar mace da ciki, kuɗin na waye? Na ɗan ne. Wannan yaron idan shi kaɗai ne zai hana duk ɗan uwansa ba za su ci kokobo ba, haka za su jira suna Allah Allah kar a haifi yaron nan saboda su ci kuɗin, kuma wallahi zai an haife shi. Ashe ana iya samun duniya a banza. Sana'a duniya ana tsuntuwa ko ba a yi? Duk wanda ya tsuntuwa sai ya ci giya sai ba a samu mai shi ba, kuɗin ya zama nawa? A lahira ana tsuntuwa? Ba a tsuntuwa. Sana'a duniya ana raba kyauta haka kawai. In addu'a ka ta yi addu'a sosai, wallahi sai wani ya kira ka, kawai sai ce turo account number, sai kaga dil dil. Ana haka ko ba haka? A lahira ana wannan? Ba a yi. Sana'a duniya ana iya samun ta hanyar ka je ka shiga takara haka kawai, sai a zaɓe ka kuma ka ci. A lahira ana shiga takara? Ko sai a ce ka ci shikenan sai a yi declaring ɗin ka winner. Sana'a duniya ana iya cuwa-cuwa. Kuɗinka yana iya sama maka wani kuɗin. A lahira akwai abin da zai iya saya maka ita? Shi yasa ya ce wa man arada al-akhirata wa sa'a, sai kai aiki. Jama'a mu tsaya mu nemi lahira, wallahi ita ce gaskiya. Wa innal akhirata lahiyal hayawan.